uzuri ne na bullo tafin hannu baya kushe hasken rana in ta bullo. Aha, gani na zo kudan tsaya, maza da mata na bibiya, rabka ke ba da shari'a, mata a san ku da kallo. Muna gayyatan ku zuwa kallon shahararren fim din nan mai suna Oscar Return. Za a nuna fim din ne a Shoprite Kano. Kada ku sake a baku labari.